ku danna subscribe kana ku danna kanana ta yadda za ku rika sabon shirye-shiryen mu a kan lokaci haɗi da danna like sharing da kuma comment mun gode
danna subscribe sannan ku danna kanmu ta yadda za ku rika sabon cikin shirye mu a kan lokaci haɗi da danna like sharing da kuma comment.